su ga salon takun farko. Soyayya za mu yi manta da abin da ya faru tun farko. Allah mai iko kwarya a ce mata dan koko. Duba a cikin ranki na turo miki dan sako. Karamin dan kaza shi aka kiran shi da dan sako. Ni na aminta da ke rawan marke zai yi mana karko. Yarda da ni gidan kuna turo a yi mana baiko. Sanki nake yi zafiyar haɗi da sanyi ki tuno. Komai kika ce ba kya so ni a yanzu ne zani hano. Na shirin rawar bori ai ba ruwan shi da sanyi ki tuno. Bora hannuwa aka wannan aka ce aikin bayi na jiyo. Ko magana zan yi akan ki sai na dinga jin nauyi ki tuno. Tun farkon haduwar mu da ke san ki yasa na layi na jiyo. Don raye da ke shi ne farkon lissafin da na yo. Alkawari kenan in kin yarda faɗa min na jiyo. Kargazo bai wanda da kuɗi na ne na siyo. Gani cikin kogin soyayya ina ta kwatanta iyo. To ya zane soyayyar ki sai ki ban na fito. Idan kika bar ni ki tabbatar wata rana za na mato. Ashe haka ne soyayya idan ka shiga da wuyar ka fito. Ni dare da rana ke kaɗai ce wadda nake ta ambato. Ana yi mafarki wata rana an mana aure. Kin zamo matata ni da ke fa ba wani ware. Za mu rayu da juna kin ga ba mu yi mana ware. Akan san ki ne dai Yahuza yake ta yi mana kyare. To ya zane san ki nake so ki bani. Akan ki ne dai su Yahuza suke ta tabani.